lokacin mahaifinmu yana nan muna walwala, komai muke so zai mana babatun matsala, ciyarwa tufatarwa karatunmu ya kula, azalumai sun ka kashe shi sun kashe kar da jinin shi, laifinsa ya ce Allah ne kaɗai abin bautar shi. Ku ne iyalan Shada'u na wanga harka. Salamun alaikum ya iyalan shuhada, aminci da haƙuri gare ku rabbi ya jaddada. Idan kun yi izini na shigo ina da abin fada, ina so na yau koyi da Imam Ali Murtada. Lale wa marhaban shigo ya ɗan uwa. Na ji kissar Imami Aliyu yanda ya kasance, wajen taimakon marayu Imami ya yo fice, akan kira shi da abin liyata maɗaukaka ce, ya ciyar da su ya tufatar, ya kula da su ya amintar,